Jamila, da kike ji yanzu? Na yi miscarriage. Sun yi sanadin zubewan ciki na. What? Miscarriage? Doctor, da gaske ne cikin ta ya zube? Ina fata dai baki gaya mata komai da yake tsakanina da ke ba. Rashin faɗa mata abin da yake tsakanina da ke shine rufin asirinmu ni da ke. Domin in kika kuskure kika sanar da ita, to kin tona min asiri. Tona min asiri zai iya zama miki mummunan matsala a cikin gidan nan. Jamila, da kike ji yanzu? Na yi miscarriage. Sun yi sanadin zubewan ciki na. What? Miscarriage? Doctor, da gaske ne cikin ta ya zube? Ina fata dai baki gaya mata komai da yake tsakanina da ke ba. Rashin faɗa mata abin da yake tsakanina da ke shine rufin asirinmu ni da ke. Domin in kika kuskure kika sanar da ita, to kin tona min asiri. Tona min asiri zai iya zama miki mummunan matsala a cikin gidan nan. Jamila, da kike ji yanzu? Na yi miscarriage. Sun yi sanadin zubewan ciki na. What? Miscarriage? Doctor, da gaske ne cikin ta ya zube? Ina fata dai baki gaya mata komai da yake tsakanina da ke ba. Rashin faɗa mata abin da yake tsakanina da ke shine rufin asirinmu ni da ke. Domin in kika kuskure kika sanar da ita, to kin tona min asiri. Tona min asiri zai iya zama miki mummunan matsala a cikin gidan nan. Jamila, da kike ji yanzu? Na yi miscarriage. Sun yi sanadin zubewan ciki na. What? Miscarriage? Doctor, da gaske ne cikin ta ya zube? Ina fata dai baki gaya mata komai da yake tsakanina da ke ba. Rashin faɗa mata abin da yake tsakanina da ke shine rufin asirinmu ni da ke. Domin in kika kuskure kika sanar da ita, to kin tona min asiri. Tona min asiri zai iya zama miki mummunan matsala a cikin gidan nan.